Bishirin da zan muku a nan shine ku gyara zama saboda sabon zo mu zauna da za a yi yana tafi da abubuwa da yawa da yawa. Ka shirya ko? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Bilal Mustafa. Kamar yadda kuka sani dan ladi a cikin shirin zo mu zauna. Wato hakikanin gaskiya zo mu zauna na wannan karan ya zo da abubuwa da dama. Ya zo da abubuwan da zai nishadar da ku ku ɗan kallo wato kowanne bangare na cikin wannan film din kowanne bangare zai nishadantar da ku za ku ji dadin kallon zo mu zauna season 3 saboda haka ku ci gaba da bibiyan mu gode assalamu alaikum sunana Jenna Hassan wacce kuka fi sani da Zainab a cikin shirin film din zo mu zauna ku ci gaba da kasancewa tare da mu a tashar rayuwa TV domin ka muku shirye-shiryen mu masu fadakarwa. Nagode.